Kai ya ake ciki ne? A abokina. Ce kana ta nan ya wuya. Ta nan wallahi tallahi. To ya ake ciki ne ka san gari gaba daya biya ya dubba wani bayani ka buga can ka buga can. Gari babu labari wallahi tallahi. To ya za a yi ne ba wani dan ko 20 ce a nan mu dan ka. Amma dai akwai wata kaga wace yarinya wallahi 5,000 nake binta har yanzu ta hana ni. 5K a wannan zamanin ka da kana jira? 5,000 nake binta. In ba sai ta biya ba in tauye. Wallahi sai ta biya. Yanzu ya za a kakkaje fa. Wallahi Na gaya maka kakkaje. in ba sai na je ba Wallahi in lankwashe. wallahi in ba sai na je ba in tattare. Kakkaje. Kai wallahi sai ta biya. Kakkaje na gaya ma. Ya za muna bin ki kuɗi tun da sai magana muke miki kina tafiya kina wani yi mana rashin mutunci ke? Ana abokinku. Abokina ya miki dinki tun sallah kin ki bashi kuɗin shi 5K kin hana shi. Ina 5K take ki bani 5K kawai in ware 5,000. Kana cikin hankalinka kuwa? Ras naki. Ke yanzu fa za ki ji kin gane ai. Ke ki ba da kuɗin nan fa. In ba sai kin ba da kuɗin nan ba tattare. Ki ba mu kuɗin nan wa sai in magani ki wallahi wallahi ba da kuɗin Maryam. Kai ya aka yi. A ka gane bashi take bi na kuma binta nake ina hada ta da Allah ta karba dan Allah ba haka ake. Kuɗin ka zuga magana. Kuɗin yake. Nawa ke musu Amina? A tana bi na kuɗi ne 5,000 take bi na. Wallahi tallahi sai na kashe kaina. Sashi ne? Ana kisa shi. Ana kisa shi. Ya rike shi. Cewa ne in bin bata karba ba zan kashe kaina. Ana kashe ne kai. Kai pro jump. Gashi mu.